cewa na san da cewa muna da matsaloli, ana kawo mana almajirai da wasu ƙasashe domin mun karɓa. Kuma na tabbatar muku mun gwamnati ta ba za ta mai da kowane almajiri ba. Zai tsaya washi a inda aka san shi ya samu ilimi, domin daraja ce ga ƙasa a ɗauko wani ka kawo shi garin nan ya samu ilimi na addini. Idan ya koma ya san wani abu, to garin nan na da kamishin na abu da mutum da ya sama ko abu da almajiri da ya sama. Saboda mu ni a matsayin na rona bai yadda almajiri za a zafara a duka a kai shi wuri ba, ya zama ne inda yake, kuma mun yadda a kawo mana nan zafi. Saboda haka yana kira da duk wanda aka kawo wanda wanda kuna aikawa za a ba ku su domin su saboda ilimi, domin al'ummar mu su samu ilimi ingantacce wanda zai taimake su, duniyar su